Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu za mu ci gaba da bidiyo na biyu na yadda ake claiming wannan param din insha Allah. So dama dai abin da ya fi wuya shine yin adin na sunan abu a Twitter. Wasu yana musu wuya saboda wasu na ta min DM cewa ya za su. To yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu je a yi wannan adin ɗin sai su ga yadda aka yi. Wanda bai sanya ake yi ba sai ya ga yadda ake yi daga nan. Allah ya taimaka mana saboda mafiya yawancin airdrop idan suka fito kusan duk sai an yi wannan. Mafiya yawan airdrop sukan ce kai wannan adin ɗin akan sunansu. So wannan shine me yake ta nuna mun ne. So yanzu bari in kokari in login na account din na. Yawwa gashi yayi login successful. So za mu ci gaba daga inda muka aje insha Allah. So kamar yadda na ce muku da farko za ka zo ka taɓa nan gashi, sannan sai ka zo ka taɓa nan end point za ka zo ka taɓa. Yawwa sai ka ɗanyi scrolling ƙasa ka yi jashi ƙasa, za ka ga ga tax ɗin nan da ba mu ƙarasa ba. Mun yi tax 1 tax 2 har zuwa 3 ga 4 nan ba mu yi sa ba. To yanzu bara mu shiga mu fara ta tax 4 kamar yadda za ku gani gashi tax 4 following ne za mu je mu following. Gashi na aka ce tax 4 follow at waye kira bas game waye. So yanzu za mu je mu taɓa sai mu je mu following ɗinsa. Yanzu kamar yadda kuka sani nan za mu danna execute x sai mu taɓa. Yawwa idan ya wuce da mu zai zo da mu. Yawwa to gashi ya kawo mu sai mu danna follow ga follow. Sorry gashi na danna ya riga nuna following. So gashi nan na riga na danna sai kai back a koma can sai kai claiming na point ɗinka. Yanzu sai ka zo ka taɓa collect rewards. Yawwa yanzu za ku ga reward ɗin ta fita. Ina ganin za su rubuto anan gashi nan tax claiming successful. To mun yi claiming na wannan. Sai mu tafi na gaba. So network ɗin yana ɗan yawwa sai mu je na gaba gashi nan na 5. Shi kuma shi ma still dai following ɗin ne. Za mu yi following menene param laboratory. Za mu yi claiming point 300 point sai mu taɓa saitin point ɗin. To shi ma dai kamar wancan za mu taɓa execute gashi mun taɓa. Za mu jira shi kafin nan ya kai mu cikin Twitter inda za mu yi following ɗin. Yawwa gashi yana scrolling zai buɗe mana yanzu insha Allah. Yawwa gashi ya buɗe mana. To cikin ikon Allah ma shi wannan gashi mun riga mun yi following ɗin. Kun ga shi kenan ba sai mun yi ba. Sai mu koma back. Za mu koma baya sai mu zo mu danna collect rewards. Gashi nan ƙasan execute x mun danna. Shi ma kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga ya fito mana anan cewa mun yi claim insha Allah.
Yawwa gashi nan tax claim successful, shi ma mun yi claiming ɗinsa. Sai kuma na gaba, yawwa yanzu bara mu jira shi kafin ya gama wannan. Yawwa to sai mu tafi na gaba. Gashi shi ma dai still na gaban following ne, follow pixel to folly. To shi ma za mu danna wajen 300 point din nan zai kai mu ciki. To za mu danna execute x kamar yadda muka saba yi. Yawwa gashi ana ƙoƙarin buɗe mana mu ga account ɗin wannan pixel to folly ɗin, sai mu following ɗinsa. Yawwa to gashi nan sai mu danna follow. To gashi mun yi following yayi, sai mu back mu koma inda muka fito, sai mu danna collect rewards. Shi ma dai still kaman saura, zai nuna mana reward claim successful a nan saboda mun riga mun yi abin da suka ce mu. Gashi nan tax claim successful. To sai mu tafi na gaba. So yawwa ya mu je na gaba. Yawwa da wannan sauran duk za ku iya yin su. Sorry, bari in yi wannan na join discord tax 8 kenan. Gashi bara mu fara ta shi, kafin nan sai mu zo mu yi wannan na adin din Twitter ina ga daga shi sai mu kulle bidiyon saboda kada ya tsayi. Sauran duk za ku iya, tunda kuka ga yadda aka yi wancan duk za ku iya. Maybe ma na san mafiya yawanci duk sun yi riga sun yi. Yawwa kun ga wannan tax 9 shi ma following ne. Wannan tax 10 shi kuma like za ka yi da ka shiga post ɗin da ka iske kawai like za ka mar. Wannan tax 11 retweeting, shi kuma retweeting za ka yi. Shi ma retweeting like ina ga wasu ba za su gane retweeting din ba. Bari mu fara ta retweeting din, kafin nan sai mu zo mu na wancan na discord, sai mu na adin wancan din. So bara mu taba tax 11 shine retweet. Yawwa sai mu danna execute x. Yawwa da gashi zai ya kawo mu cikin Twitter. Za mu zo mi retweeting suka ce. To idan aka yi ne wannan kuma pejin nasu lafiyan salau kuwa, ya kamata ya buɗe sai mu retweeting din. To wannan pejin gaskiya ba lallai ba. Bari mu fita. Dama wani lokacin in aka cika musu wani engaging site din nasu yakan tsaya. To bara mu koma baya. Gashi yayo baya da mu kuma sosai. Bara mu koma sai mu ci gaba daga inda muka ajiye. Yawwa yanzu bara mu tax 8 kawai, bara mu tax 8 din nan. Gashi join discord, bara mu taɓa nan 2000 point. Za mu je mu join discord yanzu sai mu danna execute x. To gashi nan zai yi connecting da discord tamu. Za mu jira shi kafin nan ya samu yi mana. Yawwa to gashi dai network ɗin na ta ɗan tsaye da mu. To ga wannan dai na ta ɓata mana lokaci ya ƙi tafiya na connecting discord ɗin nan. Maybe za mu executing ɗinsa mu koma kan wani sai mu je mu na Twitter ɗin, tun da gashi time ɗin na gana tafiya. Ban so bidiyon ya wuce minti 10 in son samu ne. Yanzu ina ganin bara mu baya kawai. Sai mu yi cancel wannan, sai mu je mu ɗauki na tax 8 wannan wanda za mu yi adin Twitter ɗin. Gashi nan mai 300 point. To sai mu taɓa. So gashi nan ya kawo mana gurin da za mu shiga mu je mu execute. Sorry gashi na wuto ban ma yi kwafi ɗin abin da suke so a yi ɗin ba, amma dai let us see. Bara mu gani ba zai wuya ba insha Allah.
ai yawwa wannan shine yake dan ba mutane wahalan. Zaka tafi cikin Twitter ɗinka ne, zaka yi combination sunanka kamar yadda za ku gani gashi a nawa. Gashi akwai wani alaman dola da mon da wani alamar dragon haka, shine na wannan. Sannan nan akwai na S plus, so su ma daga duk nayi adin ɗinsu ne before yanzu. So shi ma yanzu wannan yanzu zan zo in yi adin ɗin shi. Like ina ganin alaman dola, sai ka ɗan yi space, sai ka tafa misali gashi na saka alaman dola, sai ka saka param yawwa. To idan ka saka wannan kai saving yanzu, to like Twitter za su ga kaman wani ne ya shiga account ɗinka yake ƙoƙarin ya sauya maka wani abu. So dole sai ka ɗan yi wani short verification. To ga saving a can sama, za mu danna saving. To mun danna saving. To yanzu za ku ga sun gware mu gaba ɗaya, sun gware mu daga kan Twitter ɗin, sai sun sa mun yi wani ɗan verification haka akan Twitter ɗin tamu kafin ta dawo active. To shine wasu ke ɗan rikita su, yake ba su ya he su ɗauka wani matsala ne ko wani abu, ba komi. Za su saboda tsaro ne kawai, saboda su tabbatar da cewa kai ne kake da authorizing na Twitter ɗinka, ba wani ke tafiyar da ita ba. So that in wani ne yanzu haka ba lallai ya iya amsa abin da za su tambaye shi ba. So amma kai da ke naka ne kuma ka san da hakan, kaga ba zai baka wuya ba. So yanzu zai kai mu gurin da za mu yi wannan. Network ɗin yana ɗan ba mu ciwon kai. To a takaice dai gashi bidiyon yana ta yin tsawo, gashi na ga network ɗin har yanzu yana ta ba mu ciwon kai yanda ya kamata. Maybe za mu yi executing wannan, amma dai kun ga yanda ake adin ɗin. To wannan shine za su nuna maka wani ɗan verification ne a gaba, za ka samu ka yi idan network ya baka. Network ɗin yana ta ɗan ba mu matsala ne, so za mu bar bidiyon haka. So yau idan ka yi wannan sai ka yi back still, za ka yi back sai ka zo ka yi claiming na point ɗin. Za ka yi back sai ka yi claiming na point ɗin bayan ka yi wannan ɗan verification ɗin. Amma ba ka yi ba dai, maybe duk za su iya barin ka ka iya yin komi da komi, ka dawo ka yi claiming ɗin. So bara mu koma bayan mu je sai mu claiming ɗin, sai mu bar bidiyon haka. Ina ganin duk wanda ya kalli bidiyon nan insha Allahu dai zai ɗan taimaka mashi bakin gwargwado na yanda zai yi claiming na wannan point ɗin kusan gaba ɗaya ma gaskiya. To bara mu danna claiming. Yau gashi yayi, yana nuna mana a saman can ya ce yayi successful. To ina ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya kalli bidiyon nan da Allah a taimaka mana da like, sannan a yi subscribing na wannan channel ɗin namu. Allah ya ba mu gama lafiya, Allah ya sa muna cikin yantattun wannan wata na azumin Ramadana. Ina ma kowa fatan alkhairi. Masha Allah.